To ga coke nan na so muku tsakanin handbag da bangis inuwa. Duk wanda ya siya coke din zai dauki iPhone 11 ya wuce wasa. 1 2 3 start. Alhamdulillah. Hampa ya ci gasa. Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani sunana Banki Sam Inuwa tare da rival dina Hampa. A gasar yau ni dai wala na ji tsoro na saki kayan. Fiye wata 10 Hampa zai shanyewa. Ni na ana mai waya da kuma naira 5,000 zai shanye fiye wata 10. Hampa bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani sunana Banki Sam Inuwa tare da rival dina a cici wato Hampa. Yau Hampa ya ce zai shan kamlar kankana guda ni kuma na aza mai 10. Hampa kun gaba da ne yake kwami. Bismillah. Ya magana ka Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani sunana Banki Sam Inuwa tare da rival dina a cici wato Hampa. Yau Hampa ya ce zai shan kamlar kankana gaba ɗaya ni kuma na aza mai 10,000 naira 10,000. Hampa bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani sunana Banki Sam Inuwa tare da rival dina Hampa. Last time we na fi wata Hampa ya kasa, yau kuma ya ce ya ta ya kire ni na azamai ni kuma 100k ya shanye fanta. Hampa bismillah. Ka dina uku ta biyu.
Kaka yau ga gasa tsakanin Bangis M Inuwa da Hampak. Gasa ce ta cin indomi kuma gasar tana da lokaci shine minti 3. Idan ka canye lokacin kamin lokacin ka ci wannan gasa, idan kuma baka canye ba to ka faɗi. Idan kuma gaba ɗan ku ba wanda ya ci to gaba ɗan ku kenan kun zama losers. Don haka lokaci zai fara ɗaya. 1 2 3 start. Ga yanzu dai Hampak ya ci wannan gasar. Bangis M Inuwa shine wanda ya faɗi wannan gasar, don haka Hampak ya ci waɗannan kuɗaɗen. Congratulations Hampak. Ga gasa nan mun saka tsakanin Hampak da Bangis M Inuwa. Duk wanda ya shanya fura da biredi zai ci naira 10,000. 1 2 3 start. Kamu ya kasih lagi. Kan ada sini. Ada. Kawan ada. Tengah uang ini. Yau dai gasa ta sha bamban da kowace iri tsakanin Bangis M Inuwa da Hampak. Za a fara shan lemu sannan a ci abinci. 1 2 3 start. What's up, bro? What's up, bro? What's up, bro? What did you happen for ya now? What did you happen for ya now? I'm going to get me so. What did you happen for ya now? I don't understand.
ga gasa na aza tsakanin Bangis M Inuwa da Hampak. Gasa ta dan wake, duk wanda ya riga canye dan waken an aza mai naira 10,000. 1 2 3 start. Okay, to ga kanzo nan na sawo muku, duk wanda ya riga canye shi tsakanin Bangis M Inuwa da Hampak zai ɗu waɗannan kuɗin. 1 2 3 start. Ba a shan ruwa sai an ƙare. Duk wanda ya sha ruwa ba kuɗi ne na ba. To ga dai shi nan gasa na tafiya tsakanin Hampak da Bangis. Hampak ba a shan ruwa, ba a shan ruwa, ba a shan ruwa, ba a shan ruwa. Bangis M Inuwa Bangis M Inuwa zai winning. Bangis M Inuwa zai kai ba a shan ruwa. Yawwa. Bangis M Inuwa ya canye kuɗi. To yau za a yi gasa ta cin kosai tsakanin Hampak da Bangis M Inuwa. Duk kosai guda ka ɗauka, loma guda za ka yi mai. 1 2 3 start. Bangis M Inuwa is the winner. Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a kamar yadda kuka sani sunana Bangis M Inuwa. Gasar fiye wata da Hampak ya kasa. To ga wani Sayyad ya cin mai har gida, shi ma ya aza mai 5K don ya sha fiye wata kwaya biyar. Bismillah Sayyad.
mun shigo zuwa na muna zuwa na suna kira na muna zuwa na baba ku gaya musu baba ku gaya musu. You must tell you this story. I say baba is story. Yes, you got it, big body. Young girl with big body. Who are those? Now we are those. The leader Hampag. Man, I tell you thank you. Now we put out everybody. Sun koyi muna zuwa sun koyi muna zuwa everything boss. All the guests na mama tell the talk. She won't carry me go to the club. She no say the born out there in car. Oh yeah, whisker on whisker. When not the irin na Khadija shagia. Oh yeah, whisker on whisker. When not the irin na Khadija shagia. And you guys know we don't do ganja. You know say coke no be Fanta. You don't tell where we share. We don't finish school. No one in call where they enter. She won't slap with the legend. Go for the Instagram. Afterwards I love you once more. I can't go more than my father. I play when we play. All the way, then say sabo mota, ona ni da galina, then say sabo gira, kerin say mama na. Yo, I go by the name of Pat, Titan, SKT Baddest. So, you know, people say those things. What on Alolo test there? You have the latest version. In kana jin kanka kai kana jin kanka gaye ka dai ga zo wajen ga dan ga beta ti so kakka bari ya baka labari irin last no time to check and see us I go by the name Abba Futa. Yeah. This is your favorite artist, chiyichiyi Gandala. Wala, omona wa ashawu don't burn them. Wala for who no get data. See, I mean, Futan, SKT Baddest. No time to check down the serious time. See, who no come go see your Miami. Yeah, they get no time. But their mama, fuck them. Their father. Nigeria Queb. Trust nobody. Never stop, never start. Never give up. Yo. Who is this guy? Now movie. Now people like this. No time to check down. Shoot us down. Shout double debut. Fuck them. Fuck no say. To be my baby, center my lady. I wanna be your hero. Will you marry me? Would you be my baby, center my lady? I wanna be your hero. Will you marry me? First time when I saw you, babe, I don't know what to do to tell you, babe. Your love they hide me like coco, your love they hide me like do. Baby need a hand pack, give me one time, let me give it 2 times. The love that you give me, they blow my mind, they blow my mind, shit. To be my baby, center my lady. I wanna be your hero. Will you marry me? Would you be my baby, center my lady? I wanna be your hero. Will you marry me? Would you be my baby, center my
To ga coke nan na so muku tsakanin handpack da bangis inuwa. Duk wanda ya siya coke din zai dauki iPhone 11 ya wuce wasa. 1 2 3 start. Alhamdulillah. Handpack ya ci gasa. Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani sunana Bangis Inuwa tare da rival dina Handpack. A gasar yau ni dai wala na ji tsoro na saki kayan. Fiye wata 10 Handpack zai shanyewa. Ni na ana mai waya da kuma naira 5,000 zai shanye fiye wata 10. Handpack bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani sunana Bangis Inuwa tare da rival suna a cici wato Handpack. Yau Handpack ya ce zai share kamar kankana guda ni kuma na aza mai 10,000. Handpack kun gaba da ne yake kwami. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani sunana Bangis Inuwa tare da rival dina a cici wato Handpack. Yau Handpack ya ce zai share kamar kankana gaba ɗaya. Ni kuma na aza mai 10,000 naira 10,000. Handpack bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Bangi Sanduma tare da rival dina Hampak. Last time we na fi wata Hampak ya kasa, yau kuma ya ce ya ta ya kire ni. Na azamani kuma 100k ya shanye fanta. Hampak, bismillah. In ka dana ofi dabi zara. Kakara yau ga gasa tsakanin Bangis M Inuwa da Hampak. Gasa ce ta cin indomi kuma gasar tana da lokaci shine minti 3. Idan ka canye lokacin kamin lokacin ka ci wannan gasa, idan kuma baka canye ba to ka faɗi. Idan kuma gaba ɗan ku ba wanda ya ci to gaba ɗan ku kenan kun zama losers. Don haka lokaci zai fara ɗaya. 1 2 3 start. Ga yanzu dai Hampak ya ci wannan gasar. Bangis M Inuwa shine wanda ya faɗi wannan gasar, don haka Hampak ya ci waɗannan kuɗaɗen. Congratulations Hampak. Ga gasa nan mun saka tsakanin Hampak da Bangis M Inuwa. Duk wanda ya shanya fura da biredi ya zai ci naira 10,000. 1 2 3 start. I'm not going to
Kamu ya kata itu. Kan za a yanki ne. Yau dai gasa ta sha bamban da kowace iri tsakanin Bangis M Inuwa da Hampak. Za a fara shan lemu sannan a ci abinci. 1 2 3 start. What's up, bro? What's up, bro? What's up, bro? What did you happen for ya now? What did you happen for ya now? Uncle, get me so. What did you happen for ya now? I don't understand. Ga gasa na aza tsakanin Bangis M Inuwa da Hampak. Gasa ta dan wake, duk wanda ya riga canye dan waken an aza mai naira 10,000. 1 2 3 start. Okay, to ga kanzo nan na sawo muku duk wanda ya riga canye shi tsakanin Bangis M Inuwa da Hampak zai ɗu waɗannan kuɗin. 1 2 3 start. Ba a shan ruwa sai an ƙare. Duk wanda ya sha ruwa ba kuɗi ne na ba. To ga dai shi nan gasa na tahiya tsakanin Hampak da Bangis. Hampak ba a shan ruwa, ba a shan ruwa, ba a shan ruwa, ba a shan ruwa. Bangis M Inuwa Bangis M Inuwa zai winin. Bangis M Inuwa zai kai ba a shan ruwa. Yawwa. Bangis M Inuwa ya canye kuɗi. To yau za a yi gasa ta cin kosai tsakanin Hampak da Bangis M Inuwa. Duk kosai guda ka ɗauka loma guda za ka yi mai. 1 2 3 start.
Bangis M Inuwa is the winner. Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a kamar yadda kuka sani sunana Bangis M Inuwa. Gasar fiye wata da hamfaka ya kasa. To ga wani Sayyad ya cin mai har gida shi ma ya aza mai 5k don ya sha fiye wata kwaya biyar. Bismillah Sayyad. Mun shigo suwana muna suna kirana muna baba ku gaya musu baba ku gaya musu. You must tell you this story, but I say baba is sorry. The girl she got the big body, young girl with a big body. Who are those? Now we are those. The leader of now I tell you straight now we put out everybody. Sun koyi muna zuwa sun koyi muna zuwa because everything boss. All the guests na mama kada the talk. She won't carry me go to the club. She no say the born out there in car. Oh yeah, whisker. Wannan ta irin na Khadija Shegiya. Oh yeah, whisker. Wannan ta irin na Khadija Shegiya. And yes, no we gambu ganja. You know say coke no be Fanta. You don't tell where we share, we don't finish school. No one in call where they enter. She won't snap with the legend. Post for the Instagram. Afterwards I let you sema. Akadama wala na pale takala. I play when we play. All the way, then say sabo mota, onani da galula, then say sabo gira, kerin say mama na. Yo, I go by the name of Park, Titan, Escape the Bad Story. No, I'm for second stage. What on Alolo test there, ya would only latest version. In kana jin kanka ka hegi kana jin kanka gaye ka dai ga zo wajen ga dan ga beta things so kakka bari ya baka labari. Again, last no time to check out and see us. I go by the name of Pafuta. Yeah. This is your favorite artist, chiyichiyi.
Voila, Omona wow, a show don't bond them. Voila, for who no get data. See, I mean, futan, escape to the bad. There's no time to check down the serious time. See, who no go, no, who no come no go see your Miami. Yeah, they get no time. But their mama, fuck them. Their father. Nigeria Queb. Trust nobody. Never stop, never start. Never give up. Yo. Who be this guy? Now movie. Now people like this. No time to check down the shooter star. Shout double debut. Fuck them. Fuck no say. Only thing to be my baby. Sometimes my lady, I wanna be your hero. Will you marry me? Would you be my baby? Sometimes my lady, I wanna be your hero. Will you marry me? First time when I saw you, babe, I don't know what to do to tell you, babe. Your love they hide me like coco, your love they hide me like do. Baby need a hand back. Give me one time, let me give it 2 times. The love that you give me, they blow my mind, they blow my mind, they blow my mind. Shit. Would you be my baby? Sometimes my lady, I wanna be your hero. Will you marry me? Would you be my baby? Sometimes my lady, I wanna be your hero. Will you marry me? Would you be my baby? Sometimes my Run. To ga coke nan na so muku tsakanin handbag da bangis inuwa. Duk wanda ya siya coke nan zai dauki iPhone 11 ya wuce wasa. 1 2 3 start.
Alhamdulillah. Hampak ya ci gasa. Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani sunana Bangi Inuwa tare da rival dina Hampak. A gasar yau ni dai wala na ji tsoro na saki kayan. Fiye wata 10 Hampak zai shanye wa ni na ana mai waya da kuma naira 5,000 zai shanye fiye wata 10. Hampak bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani sunana Bangi Inuwa tare da rival suna a cici wato Hampak. Yau Hampak ya ce zai share kwallon kankana guda ni kuma na aza mai 10. Hampak kun gaba da ne yake kwami. Bismillah. Oke. Ya magana ka ci. Iyo la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani sunana Bangi Inuwa tare da rival dina a cici wato Hampak. Yau Hampak ya ce zai share kwallon kankana gaba ɗaya. Ni kuma na aza mai 10,000 naira 10,000. Hampak bismillah. Abali na horaru ya hawa sha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani sunana Bangi Inuwa tare da rival dina Hampak. Last time mun yi na fiye wata Hampak ya kasa, yau kuma ya ce ya yi kudin na azamani kuma 100k ya shanye kwanta. Hampak bismillah. In ka dana ofi ta biyu.
Kaka yau ga gasa tsakanin Bangis M Inuwa da Hampak. Gasa ce ta cin indomi kuma gasar tana da lokaci shine minti 3. Idan ka canye lokacin kamin lokacin ka ci wannan gasa, idan kuma baka canye ba to ka faɗi. Idan kuma gaba ɗan ku ba wanda ya ci to gaba ɗan ku kenan kun zama losers. Don haka lokaci zai fara ɗaya. 1 2 3 start. Ga yanzu dai Hampak ya ci wannan gasar. Bangis M Inuwa shine wanda ya faɗi wannan gasar, don haka Hampak ya ci waɗannan kuɗaɗen. Congratulations Hampak. Ga gasa nan mun saka tsakanin Hampak da Bangis M Inuwa. Duk wanda ya shanya fura da biredi zai ci naira 10,000. 1 2 3 start. Kamu ya kasih lagi. Kan tak ada ni. Yau dai gasa ta sha bamban da kowace iri tsakanin Bangis M Inuwa da Hampak. Za a fara shan lemu sannan a ci abinci. 1 2 3 start. What's up, bro? What's up, bro? What's up, bro? What did you happen for ya now? What did you happen for ya now? I'm going to get me so. What did you happen for ya now? I don't understand.
ga gasa na aza tsakanin Bangis M Inuwa da Hampak. Gasa ta dan wake, duk wanda ya riga canye dan waken an aza mai naira 10,000. 1 2 3 start. Okay, to ga kanzo nan na sawo muku, duk wanda ya riga canye shi tsakanin Bangis M Inuwa da Hampak zai ɗo waɗannan kuɗin. 1 2 3 start. Ba a shan ruwa sai an ƙare. Duk wanda ya sha ruwa ba kuɗi ne na ba. To ga dai shi nan gasa na tahiya tsakanin Hampak da Bangis. Hampak ba a shan ruwa, ba a shan ruwa, ba a shan ruwa, ba a shan ruwa. Bangis M Inuwa Bangis M Inuwa zai winin. Bangis M Inuwa zai kai ba a shan ruwa.